daga farko tun daga annabi adam har zuwa bayanan manzon Allah Abdullahi da Sayyida Amina babu inda annabi ya shigo face sai ta tsatsan bayan Allah ta mahaifa kuma ta salihan bayi waɗanda ba su taɓa shirka ba shine Allah ya ce wani qallibuka fi sajidi nan muka ta jujjuya ka cikin masu sujada ga Allah ba masu sujada ga gumaka ba ta inda annabi ya fito ba a taɓa samun wani kafiri a ciki ko wani mai bautar gunki ba babu yawwa annabi Ibrahim ma kawunsa ne ya raine shi ya rike shi shine Azaru shine wato ainihin wanda yake gunki yake bautar gumaka har yake sassaka gunki yake sayarwa amma ba mahaifinsa bane dan uwan babansa ne cewa Azaru ne ya haifi annabi Ibrahim shine mai bautar gunki kuskure ne yawwa babansa Nahuru salihi ne mai sujada ga Allah ne bai yi bautar gumaka ba kafin mazancen aikin annabi Ibrahim shi ya koma ga Allah shi kuma kanin babansa Azaru ya raine shi in ka ce shi ne ya haifi annabi Ibrahim kuma yana sai da gumaka yana bautar gumaka kana nufin a kakannin annabi akwai mai bautar gunki kenan kuma Allah ya ce wa nuqallibuka fi sajidin waccan ayat zaka share ko kuwa zaka ji masu tafsiri ana tafa macala anan ba haka bane dan uwan babansa ne amma wanda ya haifi annabi Ibrahim salihi ne muwahhidi ne shi da Nahuru wannan kullam wannan Azaru dinnan shi kuma dan uwan babansa ne kani ne shine ya raine shi mai tsananin bautar gumaka mai tsananin hamma dan tsananin son gumaka yana sassaka gumaka yana sayarwa har yana dora annabi Ibrahim ya je tallako ai ya inganta sai annabi Ibrahim ya shiga gari yana talla ina wanda zai sai abin da ba zai amfane shi ba ina wanda zai sai abin da zai cutar da shi ya halakar da shi sai ya ƙara yawo ai ya dawo ba mai sai kullum ba a ciniki ka gani to dan mutum ya gane karka kudurci cewa baban annabi Ibrahim mai bautar gunki ne a'a wannan taɓa martaba annabi ne baban annabi Ibrahim salihi ne mumini ne kuma ya koma ga Allah tuni dan uwan babansa ne mai wannan hali shine ya dauki annabi Ibrahim shine aka yi ta wannan bugawar amma annabi Muhammadu tun daga annabi Adamu har zuwa kan babansa Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina ba wani mai bautar gumaka anan ba wanda ya bauta wani Allah shine ladabi shine tarihi mai kyau shine abun fada Allah ya kara annabi daraja